Abba baka da mutunci. Ina so na mutu ran Juma'a amma kullum burin ku ba za ku iya tayani da addu'a ba. Dan Allah ka tayani addu'a. Su ni ba ni da burin da ya wuce in mutu ran Juma'a Abba. Kai kadai ne babban dana dan Allah ka tayani da addu'a. Wai me yasa ake so ka mutu ran Juma'a? Tambaya ta ma kake? Baka da mutunci wallahi. Ina mutu ran Juma'a. Taska mu. Kuma ka tayani da addu'a a mutu ran Juma'a. Ɗan iskan yara kawai. Abba! Abba! Na'am baba. Abba amma baka da mutunci. Da wayannan kayan zaka je sallar Yaushe? amma kana da wannan je ka canzo riga ka dauko da duma mu tafi masallaci. Ko hudu baba ku aje yan iskan yara. Ka gani mutumin arziki da kai. To ya addu'a juma'a ana yi. To wai da mutu juma'a? Allah ya sa mu tara juma'a. Abba zo mu tafi masallaci. Limami yana ta hudu ba amma kai abba ba ku da mutunci yara. Kai, ai sai na tunawa kai kace kana so ka mutu ranar Juma'a ba? Yau juma'a? Me kake nufi? Ka zo mu je. In je ina amma ba ka da hankali. Ba na juma'a nake nufi dan uwanka na ce ba na juma'a wallahi sai ta sama.